baza bai wace to ranar azaba ya mu alas ku dangi zato guduba baza ya dauko kai nai ya kalle raba ba wani farkon mafadi sai dan suwai ba wage da tamkin kausar in ba wani ba ashe rasulu shine Allah ya zaba so so shi jama'a mu dai na kwaba Allahu sarki shine kadai zaman shi banda Allah kowa yana kasan shi isa da girma matsayi Allah ya bashi duk wani mai matsayi ma yana kasan shi kasan shi tamma a kasan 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 shi ka kaso manzan nan ma zina kasan shi ku bar ba wasa dangi ku zo mu bi shi mu kara kauna sosai da yin yabon shi shin kai da ke ba ba dukana da kin shi ka kyala manzo na wai ka dawwanin shi shin wai gwanin ma ka dawa dawa ya san shi shin wai gwanin na ka ina aka fade shi ranar kiyama ce don waza a ba shi amsar kashi din ma ayyana ta kan shi idan ko ya zama haka kawai ka bar shi kai dai ka kyale na ka ga nau ka bi shi ko shi gwanin na ka fa dole za ya bi shi ga mai kudi hannu ka ya zama mai bashi da ka ga kurma na gudu kawai ka bi shi manta da sai ka san wai miya koro shi wallahi ba tamkar ka angon su hafsu dukan halin din Allah kana saman su har anbiya wallahi kana saman su malaikun Allah ma kana saman su a can sama'u har ma sallah ka ja su sun zama mamu kai ko liman gare su ka tara dukkan komai angon su hafsu annabawa aikin da an kaba su akwai sharadi farko kafin a ba su idan ka zo annabtar da an kaba su so a ta annabtar nan su zo su bi ka sai sun amince ka na a ce su dauka duk sun yi gurin dama ka zo su bi ka isa da dukkan komai suna hannunka domin da Allah ya sa na zo bayanka iza ya sa na yi wasa cikin biyarka tilas na miƙe kullum domin yabonka